Bismillahirrahmanirrahim. Ga wa'innan. Ta dai fara da su. Ta nan ne kadai. To ai fayewa ma da yake gidan ba komai. Kin ga da na ganki din nan. Ina ji wallahi kamar mun yi aure ba. Wallahi tallahi. Haka zaki dinga kamun wannan rikiti ba. Tara uban nan. A'a, ai kina nan. Ina nan ma. Ai. Ya saka sa hannu ga spoon. Support. A'a, spoon cokali. Hoto kin san su Laraba da hannu suke cin abinci. Ba sa sa cokali. To shi ke ne ban bar al'adamu ba. Aha. Don uban nan wani kwanin da karagwa ke fita. Uwata Allah sarki mai malafa ina kai ina fama da sufana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki oga habu. Allah sarki oga habu ina baba da bakin mai. Abinta dan gundun banda. Abinta. Kai har akwai daniya. Allah ka sama aljanna firdausi kar jama'a garin daɗi ba kusa ba an guli da talaka masai. Da dare da nisa. Kai, akwai matsala amma haka zan daure. Akwai matsala amma haka zan daure. Akwai matsala. Kai! Amma haka zan daure. Amma haka zan daure. Ya. Ka gama ne ba dai tafiya za ka yi ba. Yanan kana gumi ko baka sha ruwa bane ko ba sanyi ne. Na sha ruwa, wallahi na sha ruwa. Tafiya ce yanzu nan ta kama ni. Wallahi tallahi tafiya ce ta kama ni. An yi mini waya yanzu nan. Zan wannan. Twitter ne gaskiya ka tsaya mu yanzu nan zan je za a sai motocin siyasa a kamfaninmu shine aka bugo mu guda 150 kira na da hannun da ce zan Allah karki matsan banni in tafi dan girman Allah ina so in tafi dan Allah da Allah na zama halin bye. Aka gama?
Sweetheart dama so nake ka ba Hajiya Sallama in za ka je. A ka haka ci abincin ka sha ruwa ka sha ne. Na ci fa na ci. Gaskiya. Hajiya kin. To ko dai abincin bai ishe ka ba. Ya ishe ni wallahi ya ishe ni. Aja. Kun san ana jira na kai na tiriri ikin. Kanka na ciwo ne? Ana jira na musamman a yi mun waya